faɗa musu ban son wanda za a aura mini, in ma an ka ɗaura aure na da shi ina iya kashe kaina ko in kashe shi ko in bi duniya. Iyayena suna son su aura min wanda ba na so, kuma ga wanda nake so sun ce ba su son shi. Kin taɓa faɗi wa mahaifanki haka? Na taɓa faɗa musu haka. Sai sun ka ce ya? Ita dai mamata ta ce sai dai in guba zan sha in mutu, in sha in mutu. Shi mahaifinki ha? Shi mahaifina. Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakarwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa. Sunana Hauwa'u. Shekarun kira? 18. Ke ina ce? Zubur Manager State. To ga kin zo a wannan ofis. Ki da Niger State ya an kai kin ka zo nan Zamfara? Na taso ne zan je Abuja akan na je ana magana ofis ɗin kare haƙƙin ɗan adam wato human right. Ni ma ina cikin wannan damuwar shine na fito. Na fito ina cikin tahiya na kawo Gusau. Kuɗina sun ka ƙare cikin tasha. Ina kuka sai wani ya gane ni. Ya tambaye ni ya an kai, na faɗa mishi duk abin da yake faruwa. Ya ce to ai ko nan cikin Gusau akwai ofis ɗin human right. Ya aza ni ga mashin ya ce ya kai ni ofis ɗin human right ɗin. To ni ban san me mashin ɗin ba, shi ma bai sani ba. Ya aje ni ya koma. Me an kamaki wanda ya sa kin ka baro gida? Iyayena suna son su aura min wanda ba na so, kuma ga wanda nake so sun ce ba su son shi. Shi wanda kike so ɗin, me yasa ba su su aura maki shiya? Tunda sun riga sun yi alƙawari da wancan za su ba shi aure na, shi na yanzu ba su ba wanda nake so. To kin taɓa faɗi musu cewa ba ke son wanda za a aura maki? Na faɗa musu ban son wanda za a aura mini, in ma an ka ɗaura aure na da shi ina iya kashe kaina ko in kashe shi ko in bi duniya. Kin taɓa faɗi wa mahaifanki haka? Na taɓa faɗa musu haka. Sai sun ka ce ya? Ita dai mamata ta ce sai dai in guba zan sha in mutu, in sha in mutu. Shi mahaifinki ha? Shi mahaifina bai ce komai ba. To yanzu da kin ka baro gida, an sa lokacin auren ki ne ko kuma ya? An sa. Yaushe an ka sa za a yi auren? Su yadda suke waɗi suna waɗin baɗi ne, amma suna waɗi don ɗai su kwantar min da hankali sai lokaci ya zo kawai a yi, amma saura wata 3. To ke me yasa ba ki son wanda mahaifanki ke so? Gaskiya bai yi min ba, kuma dai gaskiya dama tun farko ban san shi. Tsoho ne ko kuma matashi ne? Ba tsoho ba ne, matashi ne. To sun haɗi maki dalilin da yasa ba su son ki aure shi wanda kike so ki aura? Sun faɗa mini wai dalilin su shine don sun yi ma wancan alƙawarin za su ba shi ne, shi yasa. To yanzu ga kin zo a wannan ofishi, me kike so su maki? Ina son su taimaka min, su ba da goyon baya, a taimaka ma rayuwata, a raba ni da wanda iyayena suke son su haɗa ni da shi ba na son shi. Yanzu idan ba a fata ba ki samu abin da kika so ba, me za ki? Gaskiya zan iya rasa raina. Saboda ban samu wanda nake so ba, na ɗau alƙawarin in dai ban same shi ba zan iya kashe kaina. Alhamdulillah, sunana Comrade Hassan Haruna Kwarangano, Secretary Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara. Mai girma sakatare ga wannan bayan Allah mai ƙananan shekaru ta gudu daga jihar Neja za ta je Abuja domin neman takwarorin ƙungiyoyi irin naku. Ka ji kalamanta na ga wanda take so, idan ba a aura mata shi ba sai dai ta kashe shi ko ta kashe kanta ko kuma ta mutu. Ya kun ka ga al'amarinta kuma a matsayin ku na ƙungiya wanda ke shiga tsakani domin sasanci da kuma wanda ya dace
ya za ku shiga cikin wannan lamari domin taimakon dukkanin ɓangarorin biyu? To alhamdulillah kullum dai wato waƙenmu guda ne cewar iyaye su guje ma 'ya'yansu auren tilas, saboda matsalar shi auren dole yana daga cikin abin da ka sa sai a yi ba wan wato ba ɗai a je gyaran doro ne sai a ce amma sai a kare waya, wanda yake at least ana ƙoƙarin can tunda ba ta so shine tilas ɗin, tunda ba ta da ra'ayi to ya kamata za a barta da zaɓinta, sai a diba kuma cikin hikima ne kamata za a jawo hankalin yaro sai a gwada mashi. Amma duk lokacin da aka kokarin a yi amfani da ƙarfi ba ya yi, saboda me ta kai wata bagire wanda ƙarshe in ma habba ya hatara ba sai a rasa rayuwarta. To alhamdulillahi mun ji daɗi da ta faɗo wannan ofishi namu, kuma duk da yake ta ganin ayyukan mu ne da aka yi da kuma sanin mu yasa inda ta sauka kuma guzurin ta Allah ya kawo sanadi har guzurin nata ya ƙare sai aka kawo ta to zuwa da tayin ta zo gida. Insha Allah kuma mun ɗauki matakan da ya kamata ya zama ɗauka domin ganin cewa mun yi communicating da iyayen, sannan kuma mun seta abin inda ya kamata ya zama seta, na ganin insha Allah duk hanyar da zamu bi na a share mata hawayenta zamu bi domin a share mata hawayenta, na ganin kuma ga shekarunta ya wuce magana cewa a tilasta ta cewa dole sai an sa ta aure wanda ba ta so, saboda ta wuce waɗannan shekarun. Don duk yaron da a da shekara 18 to dama ga dokoki na ƙasa sun wajabta mashi yana da zaɓi nashi na kanshi. To kasancewar jihar Niger ba Zamfara ba ce, ya za ku yi al'amarin? Alhamdulillah ganin ita jihar Niger ba Zamfara ba ce ba amma Najeriya ce, saboda haka kamar da mun ka saba kuma ga tsarin namu na ƙungiya muna da iko zan mu shiga har cikin matsalar wata jiha. Saboda haka kamar da mun ka saba za mu ga duk matakan da muke da su waɗanda muka saba ɗauka a kai za mu yi. Na farko ɗan kawo bayanin na faɗa ma za mu yi magana da su iyayen nata a mu ja hankalinsu, sannan kuma in ta kama kuma yi delegating ɗin team na tabbatar da cewa mun can mu ɗauki duk matakin da ya kamata ya zama ɗauka, ko kuma mu neme su zo, in suka zo mu gabatar musu da matsalar kuma mu shigo yadda mun ka saba shiga domin samar da daidaito, mu ga cewa mun samar da daidaito ɗin an batta da zaɓin ta wanda take bukata. Irin waɗannan kyasa-kyasai yawanci akan kalli cewa ƙungiyoyi irin naku sukan shiga ne domin raba mahaifa da 'yan uwansu, ko kuma raba mahaifa da 'ya'yansu. Ya za ka wayar da mutane kamar su cewa a ƙungiyarku ƙoƙarinta shi ne ta ga cewa a taya abin da ya dace ba rabawa? Ai ina ganin ga duk wanda zai mana adalci da bibiyar lamuran mu to zai iya tabbatar da cewa mu ba ma maganar rabawa, mu daidaitawa ne muka yi, ba maganar tarwatsewa ba. Saboda idan kana magana a rarrabewa wato samar da husuma, mu ko abin da muka yi shine kawo daidaito da kuma haɗa mutane domin a samar da zaman lafiya da daidaito ga dukkanin wata matsala da muka ganin cewa ta kawo matsala tsakanin mutane biyu ko ta kawo rashin daidaito, wanda yake ina ganin duk ga abin da ya shafi irin wannan matsala da kuma sauran matsaloli mukan aza su ne kan faifai mu ga cewa mun kawo daidaito ga mutane, ba wai saɓanin hakan ba. Kuma insha Allahu a cikin hakan wasu lokutan ma muka dama mataki na ɗaya mataki na biyu, idan muka bi wannan mataki muka ga cewa bai yi ba to mukan koma ga mataki na biyu, inda muka shigo da duk wasu mutanen da muka ganin cewa masu kima masu ruwa da tsaki a cikin matsalar sai mu shigo da su domin ganin cewa duka sun shigo an warware matsalar a cikin ruwan sanyi insha Allah. Shin kamar ku za ku tattaki wannan kungiya zuwa can, ko kuma akwai wasu wakilan da za ku tuntuɓa domin su kawo ƙarshen wannan matsalar daga can? Dukkan waɗanda matakan biyu muna da su. Akwai lokacin da mukan diba ne muga wani ne yake zama daidai, wani ne an maslaha. Idan har ta kama din muna da ciki mukan diba ma wakilan mu na can, muna iya kwada musu ko mu ba su rubuci cewa ga ga matakin da muke, ga inda muka hau, muna iya ba su matsala. Ko kuma wasu lokutan muka yi tunanin cewa mu daga nan muna ita shi mu tare da mu duka gabaki dai a shigo tsakiya a daidaita matsalar, duka muna bi. Ko kuma mataki na uku shine mu gayyato su zo mu sanar da su ga halin da ake ciki kuma ga matakin da ya kamata ya zan abi domin warware matsalar cikin ruwan sanyi. Kun taɓa fuskantar irin wannan wato korafi kuma ka shiga har aka yi nasara? Gaskiya in ma na ce ma ga iyaka adadin abin da muka yi ko cikin waga shekarar to zan da kiyasta ne kawai. Daga ƙarshe mutane da dama suna son su
kawo koki a wannan ƙungiya. Waɗanda ke kusa ina ofishin ku yake na dindindin, waɗanda kuma ke nesa me an lamba wayar ku da za su iya kiran ku domin kawo ƙorafin su. Ofishinmu na nan a ofis namba ofishi na mai lamba 25 lamba 26 da ke nan Kambar Plaza a bayan Jari Bola a hanyar Gamman House wato gidan gwamnati da ke nan cikin garin Gusau jihar Zamfara, ko kuma kira mu ta lambar waya kamar haka 081 31 96 3457. Wannan shi ne. Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.